wanda Bukhari kansa babi yayi yace shi sunan babin su abin la'akari da su babi fi kum fahizi, su abin da suke la'akari da shi a riwaya isnadi ba ma'anarta a addini ba addini ba. Yace isnadi suke kallo, komai munin magana in isnadi ya inganta su za su karbi ta, dukkanta in ba ta da isnadi za su aji. Sunan babin kenan. Sadda na zo zan bajar da babin nan na aje har kuɗi masu maƙudan kuɗi lokaci mai tsawo ina kalubalantar masu kage-kage suna canjan zance cewa su fito da fasalin duk suka kasa. Daga radda na fito da shi zuwa ba wanda ya tari. Jama'a irin wannan na fitar da ya fi 100, amma sun ɗauko abu guda ɗaya sun datse sun juya shi ma guda ɗayan, kuma abin nan ni korewa nake. Magautan musulunci suna amfani da shi gun rusa addinin nan da rusa ma'aikin nan namu, da haka muke ƙoƙarin tsarkake ma'aikinmu kuma ba da san rai ba da faɗar gaskiya, sai kuma a samu wasu yanzu su koma su dinga caccanja zantuka. Yanzu hadisin bintu milhana ya mata ba ana cewa wai an ce ittaka inda kuna ta ana zame wai ba ci aka yajin gina jikinta ba, ittaka inda in tana da wata fassara nuna wani malami da ya fassara ittaka inda ba da ma'anar jingina jikinta ba. Kawo malami ɗaya, dukkan su sun san ittaka inda ma'ana jingina jikinta. Kuma a me yayi tun ma dahika yayi dariya. To dahikan nan karatu ya fito domin kowa ya sani a riwayoyin ba dahikan nan a mafarki ma ne yayi dariyar. Kenan ittaka inda ma'anarsa a wannan yanayin na ittika'i inda a sannan yawan na mafarki. Kuma a me mafi munin wasfi wai kwarkwata ake kama annabi akan sa, wanda shi kansa wannan ya kamata mu kishin ma'aikin Allah. Sadda da aka kiran kwarkwata ma'ana an kira kazanta, an kira dauda, an kira ratsin tsafta, an nasabta su ga wanda duk aka ce ana kama masa kwarkwata a jika, an san abin da yake kawo kwarkwata, musamman ɗa namiji da kwarkwata. Shi kansa wannan cin mutuncin ya isa, wanda kuma gashi wai mutane ba wannan ne ya dame su ba, sai a dinga wai an juya aka wannan magana iya ita ta ce an kama kwarkwata bata isa musiba ba. Mu ruwaitar cewa annabin mu kwarkwata ce jikinsa ake kama mace, kuma mace nan da har yanzu an rasa ta'arifin wace ce. Ka tambaye su wace ce wannan, sai kama kamen ba hujja. Kwanaki wani malami ya faɗi wannan, ya ce Ibn Wahab ya ce Yakun ba annabi ce. Na kalubalance shi ya kawo nasabarta da annabi, babu. Na kuma kawo masa hadisi cikin Bukhari da annabi, Anas din ya ce annabi ya ce dalilin da yasa yake zuwa gidanta jin kanta yake an kashe dan uwanta tare da shi. Ina magana cewa Yakun ba sace, shi bai san haka ba, shi annabi. Anas bai san haka ba, daga ba suka kirkire ta. Amma Buhari yana nan cewa tausayi ne yake annabi ya je ta dafa mai abinci, ya kwanta shimfiɗarta, ya jingina jikinta, ta kawo ma kwarkwata, ya bacci a jikinta saboda tausayi. Haka yake a Bukhari. Ya ilahi jama'a, kamata mu kishin addinin mu kishin annabin. Ni idan kun fi karfi na kuna ga za ku yi mutsike ni, za ku tunzura hukuma kaina. Su wannan daulolin na duniya da suke amfani da wannan hadisan suke ruguza addinin, za ku iya musu wannan abin yanzu da kuke ci aimun? Za ku tura musu jami'an tsaron Najeriya gaba ɗayan su, gaba ɗayan jami'an tsaron Najeriya a kun san a gaba ga waɗannan dauloli ba su isa bataliya ba, gaba ɗayansu daulolin da yanzu ke yakar musulunci da waɗannan abubuwa. Kwanan nan shugaban ƙasar Faransa ya fito ya kekketa ma'aikin Allah da irin waɗannan hadisan suka dogara a kan su ne, zanen da aka yi da su ne. Me kuka iya yi? Kawai ce a kar a sai kanta, an koma kowa su yaki, dan ko kun siya ko ba ku siya ba, tattalin arzikinsu ya wuce magana wannan dan cinikin na ƙasar Afirka, matalauce ƙasar da kullum a cikin ba mu sadaka suke. Ba ma mai ba da sadaka hannun Najeriya buɗe tafinta kullum irin Paris Club. Sadaka mafi tsoka daga Faransa take zuwa. Faransa sadaka take ba wa 'yan Najeriya, ba ta wani buƙatar su sai kanta kuka su siya. Da tana buƙatar cinikinsu da ba ta dinga ba su sadaka ba. Paris Club ya fi kowanne sadaka kauri da Najeriya take samu daga waje. Faransa ce take ba da ita. Da haka in ba ku san me kuke ba ku sani, mu tsaya mu yi tawaye cikin littafan nan da aka yi wa annabi zagon ƙasa a ciki. Inda gaske muke, Faransa ba na abu da za ku iya yi mata. In kun ce ni a farmin masu yakar annabi da waɗannan abubuwan, za ku ce a far musu? Za ku ga commissioner of police ya je yaƙi Faransa? Za ku ce mai yaƙi Denmark ko Germany ko Ingila ko Amerika wanda anan abin ya katutu? Za ku ce mai commissioner of police ko IG ya tura jami'an tsaro su je su far musu? A'a, kowa kun san wannan wasa ne, ba zai yiwu ba. To
to ashe mai gaskiya mu yi tawaye na gaskiya kan littafan da suka yada shar, domin gashi duk wanda ya saurari bayanai na zai ji ba da san rai ba, ba da karfi da karfi ba, da hujjoji nake fito da dalilai cewa ba a yi ba, ƙage ne, ƙarya ne, ga yadda abin ya faru. Na Ummu Haramin nan na yi karatu cikakke a ɗakin na Maimuna matar Annabi akai. Wannan mafarki tare da ita yake kwance wannan mafarki. Ummu Haram Annabi bai taɓa zuwa gidanta ba ko sau ɗaya. Din na yi bayani cikakke, da haka dai takaice shawara ta ga masu sauraro su fahimci cewa aiki fa nake gagarumi na kare addini, kare ma'aikin Allah, ceton musulunci daga rintsin da ya taso. In ba a dafan kan wannan ba a yaƙi ni ba, wanda duk bai dafan ba bai kamata ya yaƙi ni ba. In kuma wutan nan fa ta taso za ta cinye kowa ne. Mafi yawa daga malaman nan sun gane magana ta, abin da yasa suka burtse da gangan suke min jafa'i, suke min kage, shine suna ganin kamar idan aka bari wannan koyarwa ta fahimtu, waɗannan hadisai aka killace su, cikin biyu sun samu kansu a matsala ɗaya. Ko dai haƙurar su da karanta hadisan nan, a ganin su shaidan ya raya musu cewa sun tawaya ce gare su sun gaza gane wannan hadisai wani ne ya gano musu su, ba za su yadda da wannan ba. Ko kuma a'a su ci da ƙarfi su ci gaba da koyar da waɗannan hadisai wanda kuma an yi bayanin hakikar su kuwa san ƙarya ne, shi ma wannan ba zai yi ba. To wannan ta sa suke ta wannan yunkurin cewa a rufe muryata, a hana ni zance, a taron dangi kaina, wanda a saɓaninsu da akan Allah ma sun ce sun yafi wa juna, amma sun ce ina taɓa sahabbai, da haka ni babu yafiya tsakanina da su. Wannan agunsu Allah sai yana sama yana kuka yana dariya yana hawa yana sauka, wannan kuma nasu Allah aqida ash'ariya ce da shi, sun ma bambanta a Allah bambancin da ba mu haɗa, amma sun ga cewa Allah bai kai a yi wannan a kansa ba, a haɗu a kan manzan Allah. Wannan na ganin iyayensa kafirai ne, wannan na zagin iyayensu na kafirta su, wannan kuma da yake ganin su mumina ya ce ya yafi a haɗe mu dai yaƙi masu taɓa sahabi. To ya ilahi, sahabi ya fi Allah kenan, sahabi ya fi annabi, ya fi iyayen ma'aikin Allah kenan. Kun yafe wa junanku kan saɓaninku na aƙida da har abada ba zai haɗu ba. Ibn Taymiyyah ya faɗa ƙarara da mai aƙida a sha'ira gwammakir abin nan mushrikan Makka, yana nan rubuci, gwamma mushrikan Makka da a sha'ira, yana nan cikin littafin Ibn Taymiyyah. Yau kuma da mutanen Ibn Taymiyyah da a sha'ira suka haɗu suka ce sun yafi juna akan su kare sahabi. A gunsu Ibn Taymiyyah nan babar ma'aiki yar wuta ce, mahaifinsa dan wuta ne, amma daidai lokacin da hadisi zo daga annabi ya ce da wani sahabi dan wuta ka ce a ce ka raina annabi, amma cewa da babarsa ya wuta ba a raina shi ba, cewa da babansa dan wuta ba a raina shi. Wannan wani irin tunani ne. Ta haka dai a takaice jama'a, waka a bakin mai ita tafi daɗi. Wannan shine hakikar abin da ni nake faɗa. Nasabta annabi cin zarafi suka kuma su suke zagin annabi, ni korewa nake. In sun ce ban gane fassarar ba, to alhamdulillah an zo gurin. Ita gwamnatin Kano ban san me ya hana ta haɗa ni da su mu zauna ba don su ganar da ni. A shirye nake wallahi azim su fahimtar da ni hadisan nan in karɓa, kuma ai abu na tsakani da Allah. Malaman nan da suka fito suke ta mun kage, su za su fito mu zauna da su, amma ba za ta yiwu ba. Yanzu kuna tunzura jama'ar gari ci amun buri, sai an ce za a zauna da ni ku ɓuya ku ce da yara za a zauna. To kuma jama'a da gudunmawar ku gurin raina muku hankalin da suke, ya kamata duk wani babban malami da a yanzu aka nuno shi ko a mimbarinsa na juma'a, ko a makarantarsa ta alhamis, ko a makarantarsa ta fage yana farmin, turar da duk za a zauna don tantance ƙarya daga gaskiya kan maganganun da nake, ya zama shi da kansa zai zo mu zauna da shi. Ba magana a rana ya ce ban isa ba, amma a yanzu na isa, yana magana kaina. Sai da za mu gaba da shi ya ce sai dai bar ni da yara. A'a, in dai zama za a yi na Allah, to a mutsike kan ba jelawa. Duk malamin da yake cewa ban gane fassara ba, dan Allah hukuma ki amsa wannan kira nasu, ki haɗa mu da su mu zauna su ganar da ni ya fassarar take, kuma a shirye nake in karɓa. Sai dai idan fa gaskiya ta bayyana tare da ni, to kamar da na saba faɗa kullum, ni ban da ra'ayin ci a hana kowa wa'azi, ban da shi, ko a lazumta wa kowa ɗaukar fahimtata. Balle fara in ce a farɗa wa mutum in ce a zubar da jininsa,
Allah ya tsare ni da wannan ta'addanci kenan. Kawai abin da nake faɗa, in muka zauna da malaman nan masu ta haushi yanzu a kaina, wanda ake ci haushen kare na kofar gida, in an ce za a zauna su ɓuya su tinga turo sunan yara su ce da yara za a zauna, amma yanzu suna amfani da Christmas su gun kunna mun wuta a gari, sai dai suna tsoron mu zauna da su. To magana ta gaskiya, dirrar da gwamnati ta yi adalci ta haɗa ni da malaman nan muka zauna, gaskiya ta bayyana ɓangare na, ya kamata a ja musu layi su yi harkar su intawa. Ni ba na kira ga gwamnati a hana kowa fahimtarsa ko a lazumta wani sai ya faɗa abin da wani yake faɗa, ko a halatta jininsa don ya yi wata fahimta a addini. Illa da ni abin da nake cewa, ba zan taɓa bin irin waɗannan hadisai da suka zubar da ma'aiki, suka rusa annabtarsa, suka rusa musulunci, kuma da hujjojina ba da ka nake ba. Kuma in magana nan ta Allah ce, cewa gwamnati faɗa musu, magana ce ta ilimi. Ga sun littafai na kyau da ni, yanzu gashi na ɗauko wannan tarihu Dimashqa ne na Ibn Asakir, ba rigimar gwamnati ba ce. Ka je in baka da shi ka siya ka duba, inda wani bayani da za ka yi min kai. Wannan Fathul Bari ne gashi, fassarar da nake wa hadisin nan ita Ibn Hajar ita yayi, ga ta a ciki, ka duba naka, in ba haka yake ba shikenan mu zauna. Gwamnati sara naman, kira su, kira ni dan a kashe wannan wutar, ke ma ki samu hutu. Suna ta cewa goya mun baya kike yi, dafa mun kike yi, gwamnati dafa mun take yi, saboda ta ƙi ta zubar da jini na. Wanda na yi imanin sun fi ni kusa da gwamnati, na yi imanin gwamnati ta fi ƙaunar su kaina, na yi imanin gwamnati ta fi jan su jiki fiye da ni ba ta komai da ni ma da su take komai. Amma me yasa gwamnati bata afka min ba yadda suke nema? Saboda gwamnati ba mahaukaciya ba ce. Gwamnati tana sa karatuttukan nan ta da tun daga kan jami'an tsaro zuwa su masu mulki, zuwa masu dokoki a hannu, sai na bin karatuttukan nan na wasarai, sun kuma gane masu mun kagen nan ba su da gaskiya ko ta kwab. Wannan shi yasa suka ki afkan, ba dan na fi ku a gunsu ba, a hasali kun fi ni ma. Dan da ba zo ana hulɗa da ku, ni an ware ni ba abin da za a gani na gwamnati a gani, amma kullum suna gindin gwamnati, kuma duk bukatunsu gwamnati take musu. Ni ko a faɗan bukata ɗaya da gwamnati ta taɓa mu. To ya haka kuma ta fi so na? Ku ne a jikinta, ku take kula da ku take harka da ku ta ba kujerun makamai, take ba wa allowance duk wata. A haka kuma ni ta fi so dan rashin adalci. Don haka magana ta gaskiya a gwamnati mafitakke mai sauƙi ce. Gwamnati kike ta jan wannan al'amari yake tsawo. Kawai a haɗa zama, malaman nan duk sun nuna kansu. Wani ya yi a makarantarsa ta Alhamis, wani ya yi a unguwar Fage, wani ya yi a Turayim, waɗannan da suka nuna kansu nan suka fito suke min ƙarya. Wani aka bara ya yi ran Alhamis. To ba maganar za a zauna ka ce ka ɓuya, bayan ka fito ka faɗa har ka ba Allah kwana 7 ga yadda kake son yayi ma. In bai maka yadda kake so ba, za ka gaurai da shi ma za ka sa mai zanga-zanga. To yanzu lokaci yayi da za ka zo mu zauna da kai, ka ce ka baje da hadisan nan, ganewa ne ban ba duhun kai ni da ni. To ka ganar da ni, na shirya zan kwantar da kai in karɓi gyaran. Da haka duk malaman nan sun gama ayyana kansu an sani. Daga ɓangaren Izala, ɓangaren Salafiya, ɓangaren Ƙadiriya, kowane ɓangare sun nuna kansu. Kawai rubuta takardar ga za a yi, ba wani topic da ya wuce, kowannensu ya ce hadisan nan ba haka suke ba. A haɗa ni da su ganar da ni. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.